sarki wani. Allah sarki wani. Allah sarki wani. Ke faruwa ne? Allah ji kansa. Mun yi shi. Kun yi rashi. Allah ji kansa. Ya haƙuri. Allah ji kansa. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Allah ji kansa. Allah gafarta masa. Assalamu alaikum. Barkan Barkan ku dai. Lafiya ko na gan ku a haka a zazzaune ko wannan? Wallahi lafiya ba. Wannan kwana 10 kenan. Ha, kai Allah sarki bari in mata ta'aziyya. Za ka ce min kwana 10 su biyu. Barka dai Allah ya ji kan musulmi. Allah ya ji kan musulmi. Na ji ana wajen kwana 10 amma sai kuka yake hayyar. Kwana 10. Amma har yanzu kaga an bai sake shi ba. To tun da bai saka ba duk yace akai an tara min ne. Abinci kaga fa kaga. An tara ma. Jiya sai mutu. Sai ku ai haka. Ga kakata ita ma ta mutu. Sai wajen kwana 10. Ya haƙuri. Ba shi da lafiya. Shi ma in ya mutu shi kenan na zama maraya a garin nan. Allah ji kansa. Ya haƙuri. Wai ita ma hajje ce ana tunanin koyo ko gobe. Ita ma ba ta da lafiya. Ana irin wannan rasuwa ana cin abinci ana wannan yanayin ba ana magana ba abinci a gari kaga abinci hadda na masu kusuku tun da hajji ita ma za ta mutu dan Allah dan annabi taimako ɗaya nake nema abin ku zan ba da lambar waya ta dan Allah tana mutuwa a yi min waya